ta ta ma'aiki manzan da ya zama abin so na sadauki gata nan ku saurare ni masoya abban Fatima shi kadai yake mulkin zuciyata ni naka ne masoyinka ne mai kaunar ka ne jarumin ka ne mai begen ka ne abu na baya kai kuma sai da kai sai an sa da kai annabi sai da kai annabi baya kai annabi baya kai duka duniya kai ne dangata annabi ne madogara annabi ne majingina annabi ne abin yaba maceci na aran lahira rasulillahi madogara habibullahi majingina karimullahi abin yaba annabi hasken rayuwa manzon Allah manzon Allah manzon Allah manzon Allah ni wallahi na amince annabi kai ne garkuwa ni wallahi kai na zaba kai ne hasken rayuwa ni wallahi zan rairaya banka ko ana ruwa ni wallahi na rike sunnar ka bani da damuwa ni wallahi kai na zaba kai ne jigon rayuwa ni wallahi na fi son kira ka in ji nutsuwa ni wallahi rayuwa ta kai kasa ta kyautuwa ni wallahi so nake ni'imar ka ta yi ta yaduwa ni wallahi banda kowa karka bar da adimuwa ni wallahi sai da kai kuma komai na ya ta saituwa ni wallahi so nake arziki na ma ya ta karuwa ni wallahi so nake a kiyama ta haka ban ruwa ni wallahi banda komai kai ka ban sirrin kuwa ni wallahi so nake duk abin da na so ya ta faruwa ni wallahi ka bani dama in ka bar ni da damuwa manzon Allah manzon Allah manzon Allah manzon Allah na rantse makiyanka annabi ya tabe zai shahuta na rantse zan yi yadda zan yi da maikinka za mu fafata na rantse ni akan annabi zan iya ba da rayuwata na rantse domin sa komai zan bayar har da dukiyata na rantse annabi kai ne hasken duka rayuwata na rantse in banda annabi banda gwani a zuciyata na rantse idan na ganka ta kare duka damuwata na rantse duka ahali na masoya ne jini da fata na rantse ina son kai mun ceton ka ga mahaifiyata na rantse ceton mahaifina a gare ka nake bukata na rantse ina son ceton naka ya shafi zuri'ata na rantse ina son kai mun arziki na gida da mota na rantse ina son kai mun ni'ima a rayuwata na rantse shirya nake so kyan hali a zuciyata na rantse in kai mun wannan ka gama mini duka gata manzon Allah manzon Allah manzon Allah manzon Allah na duka gaban ka shafan kai na kai zana dinga biye na duka gaban ka annabi manzo na da ladabi na duka gaban ka sarki kai ne isul arabi na duka saboda kai ne Allah yayi mana tallafi na duka mai kinka lallai sai na yi mishi korafi na duka nabiyar rahmata annabi jami'ul muktafi na duka gaban ka ainun kashiful ummati na duka sarkin sarakai gun Allah ba kamar yashi na duka Allah amince duk makiyansa na kau da shi na duka amince in zo har Madina ka san da ni na duka amince duka bukatuna in zo da shi na duka ina ta roƙon ka shirya ka haɗan da shi na duka ga arziki ma dan Allah ka haɗan da shi na duka ka bani mata mai ilimi kuma ta gari na duka daɗe na kaunar ka a hadiya gwanin gwani manzon Allah manzon Allah manzon Allah manzon Allah dan Allah annabi laifi na da na yau a goge su dan Allah akan kare su na baina kar a bar da su dan Allah a goge man su na baina daha a bar da su dan Allah a yafe man su na baina kar a sanda da su dan Allah annabi sabaki zanaban a bar da su dan Allah annabi sharrin shaytanu nesa da su dan Allah annabi shaytan muku ne ai nesa da su dan Allah a shirya min rayuwa ta in yi nesa da su dan Allah
mutanen kirki annabi sa a barni da su, dan Allah a ban kyakkyawan hali dan a sanda da su, dan Allah ina son kullum in na fito a ganda da su, dan Allah amince annaba alkhairi ya haɗa ni da su, dan Allah bukatuna a gurin Allah ka mika su, dan Allah ka zo gun ɗaukar raina nan ka tadda su, dan Allah masu ɗaukar raina annabi ka kusanta da su. Manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah. Labbaika abin faɗi na ko da dare ko safiya, labbaika sirrin musulmai masu batu na gaskiya, labbaika balarabe mai kyan fuska mai dukiya, labbaika bahashi mai babban dangi guda ɗaya, labbaika ma'aikin Allah mai kansai da samaniya, labbaika domin ka ne aka yi komai na duniya, labbaika domin a gane masu son ka da gaskiya, labbaika kai ne abin son mahalicci na duniya, labbaika kai ne ya zaɓa ya fifita kairul anbiya, labbaika nabiyin taubata annurin zuciya, labbaika albarkacin ka muke ci ba ma shan wuya, labbaika gare ka na zo baitin girma zamiya, labbaika amince manzo fuskata da walkiya, labbaika ni ne mawakin mai kaunar ka da gaskiya, labbaika ni ne Ibrahim kar ka bar ni na sha wuya. Manzon Allah, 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 manzon Allah. Manzon